Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je kungiyar kare haƙƙin ɗan adam Amnesty International ta ce 'yan sanda ba za ta gudanar da sahihin bincike kan kisan Ummul Khairi ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta buƙaci hukumomin Najeriya da su kafa kwamitin bincike na musamman domin binciken kisan Ummul Khairi, wata malamar Islamiyya da jama'a suka yi wa kisan gayya a Maraban Jos da ke jihar Kaduna. A wata sanarwa da ta fitar, kungiyar ta ce ba ta da yakinin cewa rundunar 'yan sandan Najeriya za ta gudanar da binciken gaskiya kan lamarin. Amnesty ta ce an sha yin irin waɗannan alkawura na gudanar da bincike a baya, amma sai a wasar da batun ba tare da an samar da adalci ga waɗanda abin ya shafa ba. Ikirarin da 'yan sanda suka yi na cewa sun fara bincike baya da wani tasiri domin an yi irin waɗannan alkawura a baya kuma ba a samar da adalci ga waɗanda aka zalunta ba, in ji Amnesty International. Kungiyar ta kuma ce zarge-zargen da ake yi wa babban jami'in 'yan sanda na yankin DPO da hannu a abin da ya faru yasa suke shakku kan yiwuwar gudanar da binciken gaskiya. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna dai ta ce ta gurfanar da mutum 24 a gaban kotun majistare bisa zargin su da hannu a kisan wata matar aure da wasu fisatattun mutane da suka yi a Maraban Jos. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.